ba alheri bane gare mu, idan Buhari ba zai taimake mu ya gyara halin da kasar mu take ciki ba, Allah ka canza mana shi da wanda ya fi alheri. Allah ka canza mana shi da tawagarsa da wanda suka fi alheri in ba alheri bane su. Ya Allah, dukkan gwamnonin da suke arewacin Najeriya kafi mu sanin da halin da muke ciki, kafi mu sanin abin da ke zukatansu. Ya Allah, idan alkhairi ne su gare mu, Allah ka yi riko da hannayensu, ka ba su nasara, ka ba su ikon fidda mu daga halin da muke ciki. Idan ba masu gyara bane, Allah ka canza mana su da wanda suka fi su alheri. Idan ba masu gyara bane, Allah ka canza mana su da wanda suka fi alheri. Ya Allah, ilimin mu ya kure, karfin mu ya kare, wayan mu ya kare ya Allah. Ya Ubangiji, ba mu da wayo, ba mu da karfi, ba mu da iko, ba mu da ilimi. Allah, kai muke roƙo ka taimake mu. Ya Allah, ka fitar mu da halin da muke ciki. Allah ka cece mu, Allah ka cece arewacin Najeriya. Ya Allah, kana ganin yadda ake kashe musulmai, ake keta hakkin matan musulmai. Ya Allah, ka fitar mu daga halin da muke ciki. Ya Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, idan shugabanninmu masu gyarawa ne, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, in ba masu gyarawa ba ne, ya Allah ka canza mana su. Ya Allah, ka kama mana waɗanda suka fi su alheri. Ya Allah, ka ga yadda bayinka suka taru a nan suna roƙonka suna kuka. Allah ka karɓi roƙonmu. Allah ka karɓi roƙonmu. Ya Allah, mun tuba, Allah ka karɓi roƙonmu. Ya Allah, ka duba hawayen bayinka da suke Zamfara. Allah ka duba halin da bayinka da suke Katsina da Sokoto da Kaduna da sauran gurare suke ciki. Ya Allah, ka ceto su daga halin da suke ciki. Ya Allah, ka ceto mu baki daya. Allah, ka ceci arewacin Najeriya. Allah, ka yi riko da hannayen shugabanninmu. Allah, ka ba su nasara in masu san a canza ne. Ya Allah, in ba masu canza ba ne, Allah ka canza su. Ya Allah, ka ture su kamar yadda ka ture shugabannin baya, ka kawo wanda suka fi su alheri. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.